Shin al'umma kun san cewa sanin lafiyan jinin abokin aure na da matukar muhimmanci? A lokuta da dama, ma'aurata na haihuwan yara da ke da matsalolin rashin lafiya wanda ake gagara gane kansa har ta kai ga rasa rai. Bincike ya nuna cewa halittan jinin mutane daban-daban ne. Saboda haka, ya zama wajibi kafin yin aure a san halittan jinin da ya dace a aura domin gujewa matsalolin haifan yara da cututtuka. Hakan ne ma yasa shahararren gidauniyar nan ta Amana Skill Cell Foundation reshen Birin Fulani ƙarƙashin Graduate Forum Birin Fulani da ke ƙaramar hukumar na faɗa a nan jihar Gombe take kira ga al'umma in za mu yi aure mu tabbata wanda za mu aura nau'in jininsu ya zama AA plus AA, AA plus AS, AA plus SS, AA plus CC. Kar mu bari mu auri wanda nau'in jininsu ya kasance AS plus AS, SS plus AS, SS plus SS, AS plus CS, AS plus CC. Hakan ne zai sa mu samu nagartaccen iyali. Wannan saƙo ne daga Adamu Baba Goro Aliyu, hakimin Birin Fulani.